Salamu alaikum jama'a masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashin namu mai albarka. A yau kuma za mu sake kawo muku karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Modibo Mauludu Modibo Saitula tare da mai ja masa baki Hafiz Aliyu Modibo Mauludu wanda yake gudanarwa a babbar masallacin Juma'a na Alhajin Jiwa Kugama Mayo Balwa Adamawa State. A sha kallo lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الذين كفروا من بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda ba ta da iyaka, bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sati haɗuwarmu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma Al-Qur'anul Karim. Muna cikin suratu Ali Imran. A karatunmu da ya gabata mun ji ayoyi guda huɗu a jere a dalilin mutum guda ɗaya wanda ya musulunta sai ya yi da yana so ya sace ya dawo cikin musulunci, sai ya aika a tambaya masa annabi sallallahu alaihi wasallam hakan zai yiwu. Sai Allah ya sauko da ayoyi guda huɗu Allah shi duk wanda ya yi da bayan musuluncinsa, idan dai bai sake dawowa cikin musulunci ba, azaba mai raɗaɗi tana jiransa. Sai dai wanda ya tuba ya kyautata aikinsa, Allah bai gafara ne mai jin kai zai hamshe shi, zai gafarta masa. Wancan mutumin sunansa Harith ibn Suwaid. Ayoyin su ne muka ji a ƙarshen karatunmu na jiya. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim ثم ازدادوا كفرا كيف يهدي الله من كفر بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. اولئك جزاؤهم ان عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا فان الله غفور رحيم. inda karatun lafiya kenan a jiya da idan Allah ayar da muka tashi a kanta yanzu har yanzu ana maganar Yahudawa waɗanda tun bara a farko wannan sura muke jin magana a kan su Yahudawa da Nasara, wato ahlul kitabi jumlatan. Har yanzu a yanzu dai ana dawowa a kan maganar su. Kamar yadda muka sani waɗanda ake kiran Yahudawa su ne waɗanda suka yi imani da annabi Musa alaihi salam da annabi Isa alaihi salam ya zo suka yi su yi imani
imani wa annabi Isa suka tsaya akan cewa ba su yarda da annabi Isa manzo ne ba, ba su yarda da Injila ba, ba su shiga addinin Nasara ba, to a ƙa'ida sun zama kafirai daga nan sun zama kafirai. Rashin imani da annabi Isa ne. Ana nan har Allah ya yi wani jagoran shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka sake yin yarda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ki yarda da Alƙur'ani, suka ki yarda da musulunci. Kaga sun gane kafirci. Ga kafircewa annabi Isa, yanzu kuma ga kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun kara da duhu a bisa duhu. To maganar su ne Allah yake yi a nan. Allah shi innal ladina kafaru, sani wanda suka kafirta min ba'di imanihim, bayan sun yi imani wa annabi Musa sai suka zo suka kafirce wa annabi Isa. Sun mazdadu kufran, sannan suka kara kafirta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suka kara kafircewa annabi Muhammadu akan kafircewar da suka yi wa annabi Isa. To duk wanda ya yi haka, idan ya mutu bai tuba ba, to fa in har ransa ya zo fita, abin da ake kira girka ya zo masa, ransa ya zo fita, ana zara ransa, to ko da ya ga gaskiya, ya kautar da zai koma, ya ga aljannar da ya rasa, ya ga annabawan ga sunan, ga bayanai a kansu, lalle ya tabbatar cewa in dai ya gama mutuwa haka lalle wuta zai tafi, to ko ya tuba Allah ba zai karba ba. Baka wanda yake so Allah ya tabi tubarsa, ya tuba tun mutuwa ba ta zo masa. Amma duk wanda bayan imani da annabi Musa sai ya zo ya kafirta wa annabi Isa, ya ƙara kafirci wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to shi kan ya mutu kafiri ba maganar tuba gare shi. Idan jirkar ya zo masa za a zare rai, ko da ya ce zai tuba Allah ba zai karba ba. Shi ne yake kunshi a cikin wannan aya. Innal ladina kafaru min ba'di imanihim thumma izdadu kufran lam tuqbal tawbatuhum, ba za a karɓi tubansu ba. Ulaika hum dallun, lalle wancanin ka su ne batattu. Na إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به، أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. إن الذين كفروا ثم ازدادوا كفرا، إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار ولن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به، ولهم عذاب أليم ولو افتدى به، أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. Wannan aya kamar tana fassara ayar da muka fito yanzu ne. Kamar mutum ya ce yaushe ne Allah ba zai karɓi tubansu ba. Su wani shan da aka ce sun kafirta ba za ka karɓi tubansu ba. Kenan idan mutum ya zama ya kafirce wa annabi Muhammadu ba za ka karɓi tubansa ba. A sai wannan aya tana fassara cewa wanda ya mutu kafiri har ransa ya fita ko girgar ya zo masa. Akwai wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yace Allah zai karbi tuban ɗaya ku kamar nan dogare ni muddin ba zo zare ransa ya shiga girgar ba, to Allah zai karbi tuban ɗaya. Don haka kowa ya gaggauta tuba, kullum mu kasance muna tuba, samun muna da hankali, muna da sauran numfashi, kuma Allah bai toshe kofar karɓar tuba ba, wanda babban arziki ne a wajenmu. Za ka mu yawaita istighfari safiya da maraice, mu yawaita istighfari safiya da maraice. Duk lokacin da mutum ya yi istighfari shi astaghfirullah, Allah na tuba daga zunuban da nayi, Allah bai taɓa tuba da zai gafarta masa. Akwai wani hadisi da
sayyiduna abubakar ya rawaito, duk da yake ce sayyiduna abubakar ba mai yawan hadisai ba ne, domin tsoron da yake da shi na kada ya manta da wani abu shi kuma gangarin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba yi da hadisai masu yawa. Soyayyar da ke yawa annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tsoron da yake yi na kada ya bata daga wani abu cikin hadisai, yasa hadisai da ba masu yawa ba ne, sai ya kada dukkan hadisai sa ingantattu ne. Yana daga cikin su yace annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana karɓar tuban bawansa wa in ada fil yawmi 70 marra. Mutum yayi laifi, yayi nadama, ya tuba, Allah zai yafe masa. Sannan can gaba shedani ya rigaye shi, yayi wani zunubi, yayi nadama, ya tuba, Allah zai karbi tubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko da a yini daya hakan ya faru da musulmi har so 70, Allah ka ba zai fasa karɓar tubansa ba. Allah ba zai shi wannan ya zama wasa ba, ya ba zai karɓi tubansa. Muddin da gaske ne mutum ya yi niyya ba zai sake ba, ya yi nadamar abin da ya gabatar, kuma ya daina lokacin da yake tuba, ya daina yin zunubi, sai ya tuba ya yi istighfar, Allah zai gafarta masa. Mun sake saduwa a karatun na gaba, karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Muhammadu Basai kenan, wanda yake gudanarwa a babbar masallaci cikin gama Marubalwa Adamawa State tare da Media Masalaki Hafiz Ali. Kada ku manta da taɓa mana subscribe tare da kararrawa domin samun karatun kai tsaye a cikin wayoyinku. Gode, wassalam.